Kannywood. Assalamu alaikum mai saurare, barkanka da jamurin kasancewa da mu a yau wannan rana. Sannan ka da jamurin kasancewa tare da mu idan wannan ne farkon shigowar ka, muna fatan za ka danna mana subscribing. Sannan ka taba mana alamar ƙararrawa, za ka ji mu da takaitattun labaran. Idan ka biyo mu a cikin shirin za ka ji mu da cikakkun labaran da zarar mun dora. Ko ka san da cewa sojojin ƙasar Nijar sun fara kwashe iyalansu domin tura su ƙasar waje? A nan ma kuma sojojin ƙasar Najeriya sun fara biya barauniyar hanya domin aikawa da kayan yaƙi ƙasar Nijar ɗin kafin ƙaraso wasu. A nan kuma za ka ji mu da cewa shugaban ƙasar Rasha ya yi furcin cewa shi ma yana so ya kawo da Nijar ɗin hari. To mai saurare, ka biyo mu domin jin cikakkun labaran namu. A yau da wannan rana sojojin ƙasar Nijar dai sun fara kwashe iyalan nasu domin tura su ƙasar waje. Sakamakon cewa su sun shirya wa wannan yakin kenan, sun ce kawai su babban burinsu a yi wannan yakin. An gano dai da cewa sojojin ƙasar Nijar ɗin da sun kwashe iyalansu domin tura su ƙasar waje. Sakamakon suna so su ce su sun shirya wannan yakin kenan. To a nan kuma za ka ji mu da cewa sojojin ƙasar Najeriya suna ta haɗa kaya ne domin turawa ta wata farauniyar hanya. Ana ta samun dama, ana ta kutsawa Nijar ɗin kenan. Mai saurare dai a takaicen takaicewa so a tabbatar mu har yanzu dai akwai yakin, za su yi yakin. A nan kuma shugaban ƙasar Rasha shi ma ya yi farcin cewa har da shi za a kai wa ƙasar Nijar ɗin yaƙi hari. Sakamakon cewa ƙasar Nijar ɗin bata kyauta ba, kuma gashi ta kama shugaban ƙasar ta gurfanar da shi a gaban kotu. Muna fatan idan wannan ne farkon shigo ka za ka danna mana subscribe, sannan ka taɓa mana alamar ƙaura kai mana shiya domin samun sahihan labaran mu.